ku bayyana Mahdi da Isa Maryama yaushe za ku bayyana rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwana mu kai littafin rayuwa ta mu san jagora zaki jagora yayi talati ga annaba asalin dayewar zaki jagora ali fatima lazikan dayewar zaki jagora dai jawabi asasin rayuwar zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwana mu kai littafin rayuwa ta mu san jagora shehu dan yau da kuma yini a rayuwar zaki jagora shehu tijani jagdilani rayuwar zaki jagora shehu inyati alkabari a rayuwar zaki jagora ni tasiri su ya kwafaye rayuwa zaki jagora zaki jagora shehu yakubu alkadinawi a rayuwar zaki jagora wanti bayi biyar dawar gada rayuwar zaki jagora tambayar me ya samar ribar rayuwar zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwana mu kai littafin rayuwa ta mu san jagora yan jaridu su kai mata wannan tambayar zaki jagora na jira su ji kowace amsa tambayar zaki jagora samar da malam Muhammad Turi a rayuwa zaki jagora kwafi kuma abin koyi daga rayuwar zaki jagora Nabiyin Muhammadu ga littafin rayuwa zaki jagora wana da na daga ashe littafin rayuwa zaki jagora yanzu ga kwamiti littafin rayuwar zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwana mu kai littafin rayuwa ta mu san jagora sanya canzar zaki ya nemo rayuwar zaki jagora dan a komai ya zam yayi koyin rayuwar zaki jagora shi wajibi ne ya kai littafin rayuwar zaki jagora matakar ka zauna akwai darasoci rayuwar zaki jagora da bai da a yi tarihin rayuwar zaki jagora juriya ko da kewa sirar rayuwar zaki jagora magaran bin iyaye girmama babban zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwana mu kai littafin rayuwa ta mu san jagora kyautatawa iyaye asirar rayuwar zaki jagora malamai
jagora, tausayawa ƙananun yara a rayuwar zaki jagora, yawan ibadu da kyauta kunya rayuwar zaki jagora. Labari bai kai gari ba karamar rayuwa zaki jagora, rayuwa ta gale tafin rayuwa zaki jagora, nemi naka in nemo naumi bibiyar rayuwar jagora, rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora, yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora, shawiya zagzagi mana nemo rayuwar zaki jagora, baka labari kara ka bada rayuwar zaki jagora, akwai ishara ilahiya kan rayuwar zaki jagora, ishara ilahiya kan samuwar zaki jagora. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tabbata da zaki jagora, masu tuka da kage duka tun kunyata da zaki jagora, kafuran duniya duka yau tun firgita da zaki jagora, kan ya zo tun ka san tarihin rayuwar daga zaki jagora, rayuwa ta littafin rayuwar daga zaki jagora, yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora, wani dan podiyo ya bayyana rayuwar da zaki jagora, za ya saba da duk ulama'u a rayuwar da zaki jagora, tafi da al'ummati zai bayyana rayuwa da zaki jagora, hidimadi imamun wannan zamani daga zaki jagora. Masa ca daga duniya da zaki jagora, ya yi hukuncin da ba a zaba ba duniya da zaki jagora, an yi inkari kansa da jeho tambaya da zaki jagora, hanya kwashi ne imam mahdi dan annabi shugaba jagora, rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora, yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora, yayi hukunci da baɗin zai aja zahiri da zaki jagora, yanda kaza take waɗiyanta giri-giri da zaki jagora, yayi diya nai a daina ganin su a zahiri da zaki jagora, hankali ke sanin ƴaƴansa tuna cikin zaki jagora. Zaki jagora, saku sadu kuma za su dagar maza zaki jagora, alun nifak ulama su dirar maza zaki jagora, shewa almajiran ta dinga gaje naje daga zaki jagora, rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora, yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora, gaskiya daya take haka din ya tabbata zaki jagora, garuwa matulaki bancan na cikin gwada zaki jagora, a wasa wajen cefa waka a bakin mai fita zaki jagora, tafi daɗi ku ɗaure tafin rayuwa ta ku san jagora.
zaki jagara. Rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora. Yan uwa na mu tai littafin rayuwa ta mu san jagora. Dan kana to ga dan wata tarbiya ya sha zaki jagora. Dan kana to ga dan wata gwagwarmaya ya sha zaki jagora. Tuna ƙalubai wani gumu sun kasha zaki jagora. Kamar gani iyana yanzu kuna ganin daga zaki jagora. Zaki jagora. Munafukai na nufin su raba shi da yan uwa. Zaki jagora. Halin da yake ciki ya sa mini damuwa. Zaki jagora. Wani Allah ga taimaki sayyid zaki da mahadi jagora. Rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora. Yan uwa na mutai littafin rayuwa ta mu san jagora. Malamai na da cutarwa ba ta bare zaki jagora. Hausawa na ce wa duk wanda baya jin bare zaki jagora. Sai ya ji woho kamar mai wasa da biri zaki jagora. Allah ka tarwata jinin mai san cuta wa shak zaki jagora. Zaki jagora. Wanda ke tanka zai kyakkyawar akiba zaki jagora. Mai dan yi cuce ka tun duniya baya kiba zaki jagora. Malami ce turi da malam Yakuba zaki jagora. Rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora. Yan uwa na mutai littafin rayuwa ta mu san jagora. Na kaje addini na za ka je addini zaki jagora. Dare ibada da rana shaki jarabuddini zaki jagora. Sidi lambai ka zannu tsainin zamani zaki jagora. Lambai ka dan salihati da malam Yakuba zaki jagora. Sun kace zabuwar waka zan kirkira zaki jagora. Kan batun tarihin jagora mai kira zaki jagora. Rayuwa ta da ke tarihin rayuwar zaki jagora. Rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora. Yan uwa na mutai littafin rayuwa ta mu san jagora. Sai ni ta ku ta mahotoro da habibo zaki jagora. Aular razaki Husaini bayan habizo zaki jagora. Le badan lamican na putu zukun fa'izo zaki jagora. Salisu Husaini ya daura kan rayuwar zaki jagora. Ga Muhammad Jamil na shuwa a rayuwa zaki jagora. Baitu aibu ku tama wakar rayuwa zaki jagora. Allah hadisi da Abdul Qadir rayuwar zaki jagora. Rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora. Yan uwa na mutai littafin rayuwa ta mu san jagora. Abubakar Kabiru na kuta
jagora nan da alhaji baban nan a rayuwar zaki jagora canza azkon kuyuta an ba rayuwa zaki jagora an ba hulta da unguwa uku rayuwar daga zaki jagora Abubakar Nasir na tuwake a rayuwar zaki jagora nan Salahu lawai na da mai kan rayuwa zaki jagora kudan amare Aliyu Sani a rayuwar daga zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora ya da awwal mai zahara kan rayuwar zaki jagora fil na unguwa ukwawa kan rayuwar zaki jagora nan da wannan yin ado kan rayuwar zaki jagora matata alhaji wa kan rayuwar zaki jagora Maman kaula da lafiya kahira rayuwa zaki jagora tuku kodi ya kara yi kan rayuwa zaki jagora dini ziki da bauchi a wakar rayuwar zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora ta bakar guda ma wakar rayuwa zaki jagora Amina Abdulkadir gwammaja rayuwar zaki jagora sai bakalatu ta daskan wakar rayuwa zaki jagora bakar daga Jos ga wakar rayuwar zaki jagora zaki jagora nan waɗanda suka za a yi waƙar rayuwa zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora da mata ku sai littafin zaki jagora yara da manya ku sai littafin rayuwar zaki jagora ni da ƙauye ku sai littafin rayuwa zaki jagora ma'aikatan gwamnati littafin rayuwar zaki jagora abin agoya cikin tarihin rayuwar zaki jagora aya ta Allah cikin tarihin rayuwar zaki jagora ayatullah zaki Ibrahim shugaba sanni ya jagora rayuwa ta littafin rayuwar zaki jagora yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora sai gumi karɓi ga littafin rayuwar zaki jagora an sada karɓi ga littafin rayuwar zaki jagora jahilci ne mu ga littafin rayuwar zaki jagora rayuwa ta littafin rayuwar
jagora Kaya zani da faɗi mutum san rayuwa da ki jagora Rayuwa ta dore rayuwa ta dukan albarka Rayuwa ta littafin rayuwar da ki jagora Yan uwa na mutai littafin rayuwa ta musan jagora Assalamu ala nabi tushen rayuwar da ki jagora Assalamun ala alhalken rayuwar da ki jagora Assalamun ala shimbani rayuwar da ki jagora Assalamu ala zahara babbar uwar da ki jagora Fatima Aliya Radiya Mazlumiya da ki jagora Ya Aliya da ki jagora Maghdubiya Fatima ya Fatima ya Madumiya Fatima ya Mazlumiya Allahumma jama' shamla ummat Nigeria واجعل هريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزقزقي حفظه الله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأجل إمامنا خمنئي وقائدنا الزقزقي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين